Allah kaɗai ya san adadin dukiyoyi da aka salwantar da su ta dalilin kambun ido. Sannan kuma shi kambun idon nan yakan sami mutum a lafiyarsa, yakan sami mutum a halittarsa, yakan sami mutum a gidansa, yakan sami mota, yakan sami gida, yakan sami gona, yakan samu dukiyarka, yakan samu harkar kasuwancinka, yakan shafi karatun ɗan makaranta in yana karatu, yakan shafi ma'aikaci a ma'aikatarsa ta aikin gwamnati ko ta aikin kamfani ko ta aikin wata gidauniya ko wani ƙungiya ko wani organization. Kowane irin janibi ko ɓangare na rayuwar mutum ko ta ɓangaren sana'arsa in mai sana'ar hannu ne yana samunsa. Akwai masu wasu ayyuka na wasu sana'o'i wadda bisa tajriba da bincike da nazari galibinsu idan ka ce kashi 80 cikin 100 suna da kambun baka ko kambun ido tare da su, ba kai kuskure ba. Ka ɗauka kamar teloli, duk inda ka ga tela ƙwararre sai ka ga mai saba alƙawari ne, ko duk inda ka ga mai wani aiki ƙwararre sai ka ga mai saba alƙawari ne, sai ka ga mai tara kayan mutane ne baya yi, wanda da ya mai da hankali da sai ya arziki mai yawa a wannan sana'ar ko. To an fiye cewa wane ya iya aiki ba a faɗa abin da ya kamata a faɗa don a kare mishi iya aikin nan ba, sai baki ya same shi. Ina fatan an fahimta. Shi yasa za ka ga galibi masu sana'ar hannu, za ka ga wanda ya fi ƙwarewa an fi samun matsala da shi, wanda ya fi iyawa sai ka zance wane ya ƙware a kaza, matsalarsa idan ya yi ma alƙawari zai saba, matsalarsa in ya karba aikinka sai ya jibge shi sai ya tafiyarsa. Ko wannan baya faruwa da ku a masu harkokin sana'o'in hannu, sai mutum ya kasa gane shi ma me yasa yake haka, sai kasa kontrolin ɗin kansa akan harkar da kambun idon ya same shi a kai. To da za ka kalli fuskarsa akwai wasu alamu, da za ka fara karanta masa wasu ayoyi akwai wasu alamu, nan da nan za ka ga sun bayyana a tare da shi. To sai ka ga wannan kambun baka da ta same shi a wannan sana'ar tasa sai ta rusa masa samun arzikinsa da ya kamata ya samu a ciki, kuma wannan ya faru ne bi iznillah, haka Allah ya ga dama.